وأصحابه أجمعين أما بعد يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يند أكتنا تدني ونشيني مجلسين وقوم شاءكو تند غفارة كارنتون اللتافي نا ثن نسائي الصغراء تاردا كثي ودا أكا سامو لوكتي لوكتي الله تكين iya wasa da taimakon sa satin da ya wuce mun samu gashi kuma ya kaddara mana wannan sati ma mun samu Allah ya ƙara mana lafiya mai amfani da rayuwa mai amfani kitabu tahara ko to bismillah bismillahir rahmanir rahim babu nahyi an liftifa'i fil istitabati bi aqall min thalathati ahjar babi dake magana cewa an hana mutun ya takaita kan hoge biyu kawai wajen gusar da najasa mun karanta a baya idan mutun babu ruwa zai amfani da hoge ko marmara to yasa guda nawa uku to sai imamu nasa'i yaga to ai akwai ruwawi da suka nuna guda biyu ma suna iya wadatarwa kai akwai inda ya zama da guda daya dan haka da wannan hadithin da mai biye mai da na gaba duk zamu ji waɗannan bayanan mun dai riga mun ji tarjaman babin ko chapter din ya faɗi sunan me yake so yace babi dake magana kan an hana wadatuwa da tsingare guda biyu ko maremare biyu wajen yin istijmari كامن حديث اخبرنا اسحاق بن ابراهيم قال انبانا ابو معاويه قال حدثنا الاعمش عن ابراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن سلمان قال له رجل ان صاحبكم ليعلمكم حتى القراءه قال اجل نهانا ان نستقبل القبلة بغائط او بول او نستنجي بايماننا أو نكتفي بأقل من ثلاثة أحجار. Wannan hadithi kamar da muka ji yana magana akan an hana al-iktifa. Haka ne? An-nahyu an al-iktifa. Hani gabarin wadatuwa shine iktifa. Filista a cikin wato tsarki da dutse wadatuwa bi aqall min thalath ahjar. Wato wadatuwa da abin da ya kasa da duwatsu guda uku shine ita ce matashar imamun nasai anan sai koro mana hadithin na da mazaje guda na kamar da muka saba guda shida kina isnadi ne sudasi aina Ishaq ibn Ibrahim wanda mun sha magana akan shi ɗaya daga cikin manyan malamin imamul bukhari ne Ishaq ibn Ibrahim wato ainihin al-hanzali shine ibn rahuya ko ibn rahaway malamin nan wanda suka je saboda ƙwarin hadda duk abin da yaji sai ya haddace shi shi yasa in ya wuce ji ana waka sai toshe kune dan kara kokolarta na da gaba daya Allah ya rahmshe su gaba daya ya riga ya gabata a hadisi na biyu da hadisi na 18 da 19 duk mun wuce na biyu abu muawiya shi ma bayani ya wuce akan shi sai kuma al-amash Sulaiman ibn Maharan shima bayani ya wuce akan shi daga cikin wadanda shuba ke rawaito hadisi daga gare su Al-A'mash yana cikin mutane guda shida da aka ce hadisi ingantattu akan su suke kai kawo guda shida din nan Al-A'mash Sulaiman ibn Maharan Imam Az-Zuhri Abdullah As-Sabi'i عمر كو عمرو بن دينار يحيى ابن ابي قصير ده قتاده ابن دعامه السدوسي ودنن انشي مدار الحديث صلى الله عليه تو كاغا الاعمش yana cikin su wanda shuba ke cewa ai babu wanda ya warkar da ni a hadisi irin al-amash yakan kira shi al-mushaful mushab kundi kundi saboda tsabar hadda kawai عرفتم تو yana cikin isnadin mu sai kuma Ibrahim wanda shi kila ba mu cikaro da sunan ba sai yanzu shine Ibrahim an-Nakhai
an gane ko almajirin alkamat ibn qais ibn nakhai har zuwa ga al-imam abu khalifa ibrahim ibn yazid ibn qais an-nakhai al-kufi ya rusu a shekara 96 ibn hajar yana cewa thiqatun illa annahu yursilu kathira thiqa ne amma yana yawaita irsali faqih ne sai abdurrahman ibn yazid an-nakhai ya rusu a shekara 73 shi ma thiqa ne sai wa Salman dai kawai sai ya ce Salman ya sho shi ne Salman al-Farisi tunda ai sahabi ne Salman al-Farisi ana kiran Salman al-Khair mutumin Farisa ana kiransa Sabiqul Furs wanda ya riga mutanen Farisa zuwa ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam araftum shi ne Abu Abdullahi yace idan mutane suna takama da ni dan wani jikan wani to ni bani da uba sai musulunci shi yasa ake ce da shi ibnul islam yace abil islamu la abali siwahu idza ftakharu bi qaisin aw tamimi mutane suna ni dan wani jika ce ku tafi da dangantakanku ni annabnul islam musulunci ne uba na Salman al-Farisi yana daga cikin waɗanda suka dade a duniya wasu har sun ce ya rawu shekara 500 kafin ya mutu sai dai magana akwai alamar tambaya akai amma tabbas ya gege 200 amma bai kai ba Salman al-Farisi Allah ya rahama shi Allah ya kara musu yadda to yana cikin wannan isnadi araftum ya rasu a shekara ta 34 kuma hadisi ne sahihi muslim ya ruwaito a wuri biyu abu dawud a wuri daya annasa'i hadisi nan gaba 49 ya saki rawaito wannan hadisin sannan ibnu maja al-qazwini a wuri daya me hadisin ke cewa abin da yake cewa yace annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ji salman an gane ko wani mutum sai ce da salman إن صاحبكم ليعلمكم حتى الخراء سي سلمان متمن ناكو وي منزل الله سيكي نفي متمن ناكو ينا كو يمكو حتى ما تسوغنو يتشي قريكو شيني خراء حتى ما تسوغنو أي باها هروا النمى يتشي قريكو دمين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن سيتشي دشي sai ya ce masa ajal kwarai annabi ya koya mana ka'idar tsuguno bari ma ka ji nahana annabin da kake magana ya hane mu an nastaqbil alqibla ya hane mu da mu fuskanci alqibla lokacin bahaya araftum wato bi ghaitin aw bawlin aw nastanji bi aymanina ya hana mu yin tsarki gusar da bahaya da hannun dama da kasan ba daidai bane ka zo tsarki da fitsari ka sa hannun dama dama an kebe dama da wasu ayyuka na musamman juya takardar Qur'ani gaisuwa tasbihi na'am musafa to sai ce eh tambayar da kai khira'a ba tsuguno to annabi ya karanta da mu ya hana mu fuskantar alqibla da ga'iti ko fitsari aw nastanjiya bi aymanina ko mai tsarki da hannunmu na dama aw naktafi bi aqall min 3 ahjar ko mu wadatu da ƙasa da uku na duwatsu wajen gusar da najasa kun ga shine mahallin shahid na imamu an-nasa'i ko dama yace babi dake magana kan an hana mutum yayi abin da na gaya muku kunƙanci menene kunƙanci amfani da kunku ko tsingaro ko dutse wajen gusar da shi ne kunkanci kunku kenan kar kai amfani da kasa da kunkaye ko tsingare uku araftum abinda aka fi so ruwa in babu ruwa sai ainihin duwatsu da maremarai da kunkaye da tsingare to kar kai da kasa da uku wannan shi ne wannan text din amma nan gaba za mu ga inda biyu ma ya wadatar sukan tattara hadisai
su ba da haka malamai ke cewa idan kana son ka samu cikakken hukunci a fiqhul hadith sai ka tattara ahadithul babil wahid fil makanil wahid hatta yaktamila laka al ma'ana dan ma'ana ta tara gare ka misali domin idan ka dauki wannan kace to ayi annabi ya haramta to nan ga kuma zai baka inda an yi da guda biyu can kuma zaka san inda an yi da guda daya to kar kai sauri tsaya dukkan tattara su to kace to eh ga hani amma kuma ga halacci na fata an gane ko shi yasa ake cewa yaya ka yanke masa hukunci ka ji karshen maganar sa ne ai akan haka ai tayyib to dan haka wannan hadisin kenan kuma kar mu takaita da ainin kasa da duwatsu guda uku mun ambaci hadisin inda ya fito ko hadisi na gaba babu rukhsati fil istitabati bi hajarai to kaji maganar ko babi dake magana an yi sassauci kai kunkanci da tsingarai biyu a sama yace kar ai da kasa da guda nawa to sai samu akwai wata ruwaya kuma haka ta faru shikenan sai ka dauka wancan hanin da aka yi ba na haramci bane sau dalilin wannan hadisin shine wannan tattara hadisi dan ka fidda hukunci guda daya idan ka dauki wannan shi kadai to sai ka haramta wa mutane amma inda zaka yi hankali zaka ga akwai halaccin haka nan hadisi na kasa karanto mu ji اخبرنا احمد بن سليمان قال حدثنا ابو نعيم عن زهير عن ابي اسحاق قال ليس ابو عبيده ذكره ولكن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه انه سمع عبد الله يقول اتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط وامرني ان اتيه بثلاثه احجار فوجدت حجرين والتمست الثالثة فلم أجده فأخذت روثة فأتيت بهن النبي صلى الله عليه وسلم فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال هذه ركس هذه قال عبد الرحمن نعم. والركس طعام الجن أحسنت وانا حديثي هنا ما قلنا رخصة من اين رخصة سسوتي رنغومي an hana ka za ta to shikenan an maka rangwame shine ruhsa ba washe kance rahusa wato daga kafa sassautawa da abu kaza laifi ne amma an sassauta maka kar mutun yayi kunkanci ko istijmari tsarki da hoge da kasa da duwatsu nawa uku to amma an samu halaccin sassauci dan ka san addinin ba abin da ya bari komai daki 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 waɗannan sahabbai masu albarka su ne masinjojin kawo mana sakon manzon Allah duk lokacin da wani baka da mushe zindiki ke taba su to sakon yake so ya attack kaida ce ka rike wannan duk wanda ya zagi dan sako sakon yake so ya zaga haka maliku ya faɗa yace waɗannan zindikai ayyan majusawan so suke su zagi annabi to dan kar a gane kafircin su da wuri sai suka fake da sahabbai shine kawai jiya na faɗa ai da safen nan na faɗa yanzu misali duk ƙasa idan ta tura ambassador wata ƙasa wannan ambassador ba a taba jakar sa airport kun san da wannan suna kiransa mai diplomatic immunity hasana diplomasiya in ka taba shi kamar ka taba kasar ne saboda masinjan kasar ne martaba shi martaba kasar ne a duniya kenan William Assange kun san shi mai WikiLeaks mutumin nan mai ainihin kwarmata surutai America ta bukaci a kama mata shi da yaje Ingila sai sa mafakar siyasa a ofishin jakadancin kasar Ecuador ba taba shi ba saboda kasar ce dan ka san muhimmancin safara kenan sahabban nan na baku misali a duniyance ne kawai sahabban sallallahu alaihi wasallam sune manzannin manzon Allah baka isa ka san qur'ani ba sai ta hannun su annabin da kake ƙaryan kare shi kuke ƙaryan kare shi na'am baku san shi ba sai ta hannun bayanan su ashe zagin su annabin kuke so ku taba wannan ita ce ka'idar ku kiyaye wannan zagin messenger zagin message ne
duk wanda ya zagi dan aike aike yake so ya zaga ko wanda ya aike din ita ce kaidar kawai shi yasa al-qahtani ke cewa habbu habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allahi muntaqidani ce waɗannan maguzawan habbu qarabatahu sun yi da'awar wai suna son iyalan gidan annabi amma wasabbu sahbu suka zagi sahabban sa yace jadalani inda Allahi muntaqidani kaji ja in ja guda biyu masu cin karo da juna na samu gaba dan na so in yi kuduba ne cikakkiya kan sahabbai gobe sai dai ban da iko haka tafiya ta kama ne saboda haka zan dan bincino saboda da hanau garan mannau dabar mu dan manno kadan kafin mu samu lokaci mu ƙara daki daki sayyidina abubakar wa iyyakum abubakar ne siddiq yana da kirari nawa biyar sunan shi as-siddiq sunan shi al-atiq sunan shi al-atqa sunan shi as-sahibu sunan shi al-awwahu as-siddiq sunan shi ne atiq haka annabi kira shi mai kyawun fuska ko kuma ka ce wanda Allah ya yanta shi gabarin shiga wuta araftum kuma suka ce da Allah ya ce wa yatajannabu hal nan al atqa mafi tsoron Allah nan zai ne sanci shiga wuta suka ce Abubakar ake nufi Allah ya girmama shi kaje uku kenan as-siddiq atiq al-atqa na hudu sahib Allah ya ce abokin annabi ne ina ayar idh yaqulu yo Allah ya kulla alaka da annabinsa a samu wani ba ma guje yana so kansa kai ka san da lauje kai baran da mene ma cikin nadi ba lauje ba Allah ko kai ka san da magana kwangila ce ta yada fasadi to dadin ta mutanen Kano sun riga sun waye Allah ko Allah ya kara mana gayewa amin da wuri aka gane ka kuma gwamnati ta yi abin da dama ya kamata ta yi kenan duk mutumin da ya karanta fatiha idan limin ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin me kuke cewa to ai da kace amin din nan fa ka ce Allah ka amsa mana wajen samun hanyar su sayyidina abubakar domin cewa kake siratal ladhina an'amta alaihim Allah ka shiryar da mu hanyar waɗanda kai ni'ima a gartar su waye ku kawo ayar wa man yutsalla fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin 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 wash-shuhada wasallu wa hasuna ulaika khalas Allah ta'ala ke cewa waɗanda suka bi Allah da manzo waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima akan su waye su waye annabawa da siddiqai alaysa abubakar siddiqa ba siddiqi bane to Allah ta'ala ya ce waɗanda suka bi Allah da manzo suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima kuma kai kana cewa sirrul an'amta alaihi kuma kace amin ashe kana roƙon Allah ya maka baiwan hayyar su sayyidina abubakar ne ga wanda ke ganewa yace da me rai ka kira da ya amsa amma kana kira matacce ne yace laqad asma'ta law nadayta hayya walakin la hayata liman tunadi walau narun nafakhta biha adaat walakin kunta tanfukhu fi ramadi yace to ka kake hurawa ita bude ma fuska dan ba me rai bane wancan nan da kyau saboda ka du sai dai mutum baya karanta fatiha dama ka san shi'a suna da munafinci wajen yadda da qur'ani a zahiri waɗanda yawanci aka halakar da su ba su da wannan tunanin to amma jan su ake zuwa ga halaka ai amma in kai mai da qur'ani to dole sai ka yadda da lallai
hanyar sayyidina Abubakar kana bukatar ta domin siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah kai mana baiwar hanya wadanda kai musu ni'ima, to su waye? Sai ce annabawa da siddiqai, Abubakar kuma siddiqi ne. Da fata an gane ko? Sannan kuma yace lokacin da yace da abokinsa inna Allah me, Allah na tare da ku, ma'ana suno ne ko gon lamirin mutum biyu ne ashe Abubakar yana cikin baya ciki, to wanda Allah ya saukar da aya ya masa wannan yabin, ai inda mutunci habba ka kiyaye ga manka da Allah yi idan addini ake yi ba, to ai maguzanci ake tallatawa, ai kare ake so a rufa da burma. To jama'a kuma ta gane, alhamdulillah, Allah ya kara mana ganewa. Na shigo da wannan saboda muhimmancin abin kudu ba taken da gobe, mai taken jelan raƙumi ta nesa da ƙasa, amma akwai lokaci. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan ɗan ɓincinawa ne. Ka sani taɓa sahabbai adireshin munafinci ne, ba za ka taɓa kare darajar annabi ba ta hanyar zagin waɗanda ya amince da su, ya yarda da su, suna tare da shi kullun. Babban abokin rigimanka kenan, ashe da annabin za ka yi rigima kenan, kiyama in ta tsaya. To Allah ya tsare mu da ɓata bayan shirya. Ka ƙara nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka tona asirinta, ka ba mu ikon guje mata. Ita kuma gaskiya, Allah ka ba mu ikon cewa eh gaskiya ce, ka ba mu ikon riƙo mata komai ɗacinta. Amin ya rabbal alamin. Araftum? Waɗannan su suka kawo hadisan nan da bayanai da komai, sun ba da jininsu da lokacinsu da dukiyarsu da hankalinsu da komai nasu. To mu sake koma kan hadisin. Babi da ke magana kan an yi rahusa wajen me? Madalla. Al-istitaba shi ne al-istinja, aw al-istijmar. Istinja tsarki da ruwa, istijmar wato hoganci, ka sa hoge ko tsingaro. To an yadda a yi da guda biyu, bayan a farko mun ji cewa bai halatta a yi da nawa? Ƙasa da guda uku. Ashe hanin ba na haramci ba ne, bi dalili hadal hadith. Hadithin ga mazajen da ke ciki, mutum nawa ne? Bakwai. Ahmad ibn Sulaiman ibn Abdul Malik Ar-Rahawi Al-Hafiz ya rasu a shekara ta 861. Imam An-Nisa'i ce thiqatun ma'amunun sahibu hadith, haka ya ba masa, ya ce kai wannan malamin thiqa ne, amintacce ne, reliable ma'abocin hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyu shi ne ba? Abu Nu'aym. Abu Nu'aym yawanci da wannan suna aka san shi, Abu Nu'aym al-Asbahani, amma sunan shi Al-Fadl ibn Dukayn, ibn Dukayn ko kace Dukayn. Amr ibn Hammad al-Kufi ya rasu a shekara ta 1118. Imam An-Nasa'i cikin al-Kuna ya ce Abu Nu'aym thiqatun ma'amunun, kaga ya tsallake. Zuhair ibn Muawiya ibn Hadij al-Ju'fi ya rasu a shekara ta 170 da ainihin wato uku. Imam An-Nasa'i ya ce thiqatun thabtun, amintacce ne. Sai wa? Na'am, mun wuce Zuhair ai. Sai Abu Ishaq shi ne Amru ibn Abdullah ibn Ubaid as-Sabi'i al-Kufi ya rasu a shekara ta 129. Nasa'i na cewa thiqa ne. Sai Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Zaid al-Kufi ya rasu a shekara ta 90 da ainihin wato 9. Yahya ibn Ma'in yana cewa thiqatun, Nasa'i ma ce thiqa ne. Sai wa? Baban shi shine wa? Al-Aswadu ibn Zaid ibn Qais an-Nakhai ya rasu a shekara ta ainihin wato 74. Thiqa ne, ji al-Imam Darqutni. Sai Abdullah ibn Mas'ud, dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, shine Abdullah dan Mas'ud dan Ghafil dan Habib ya rasu a shekara 30 bayan hijira, ya rasu a Kufa, wasu suka ce a Madina. Wannan hadisi sahihi ne, Abu Dawud ya fitar da shi, hadisi mai lamba 39. Imam Ahmad aurare guda uku cikin Musnad. Araftum? Yawwa. To hadisin me yake cewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma shi baban shi ainihin wato Abdurrahman ko
yace ya ji Abdullahi dan Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ji kiwayawa ya umarce ni ni wa kenan dan Mas'ud Annabi ya umarce ni in zo masa da ainihin hoge hoge guda uku wato kunkaye guda uku da zan yi tsarki ko istijmari fa wajadtu hajratan sai na samu ainihin duwatsu guda biyu waltamastu thalitha nani min uku na rasa sam falam ajidhu fa akhadhtu rawthatan kawai sai naga toroso misali kashin tinkiya sai na hada masa shi yace in zo masa da duwatsu guda uku ne to ban samu bane biyu na samu da dauko toroso sai na kawo masa to inda za ka gane alakar wannan da hadisin baya kenan uku aka ce kawo ya zo da guda biyu na ukun toroso ne shin manzon Allah ya karba sai ce ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhadha ne sai ya karbi duwatsun guda biyu wa alqar sai ya jifa ce kai ba na san wannan sai ya jifa da ainin toroso din wa qala hadhihi riksun sai ce kai wannan ai kazanta ne ya zaka kawo mun wannan riksun to ta ina ne imamun nasa'i ya samu halaccin takaituwa kan guda biyu ba uku ba ta ina ku rungu fahimta hadisin saboda ya karbi guda biyun ai ukun aka bukata bai ce a dole ka je ka nemi uku ba ya karbi biyun yi aiki da su ashe daga nan ya halatta a takaita kan guda biyu kenan kun ga azancin kafa hujja da wannan babin kenan araftum yace wannan ai riks ne to menene ai riks ce shine abincin aljanna ci gaba babu rukhsati fil istitabati bi hajarin wahid kai akwai ma inda aka ce ai ma da guda ɗaya kawai to azancin ka tattara hadisi wuri ɗaya kenan dan ka fidda hukunci da kar kai sauri da hanzari na'am akhbarana ishaq ibn ibrahim qala anba'ana jarir an mansur عن هلال بن يساف عن سلمة بن قيس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه إذا استجمرت فأوتر wannan hadisi shine hadisi mai lamba 43 mazajin da ke ciki nawa ne biyar ne dawa Ishaq ibn Ibrahim mun riga mun magana kan shi shine wakenan ibn Rahuya سوى جرير ابن عبد الحميد ابن قرط ابن هلال الضبي يارس الشكرة تدري ده تمانين ده تقص إمام النساء يقول كاي وانا متنفقاني أمن تتشيني يدجيني ما شاء الله منصور ابن المعتمر ابن عبد الله يارس الشكرة تدري 30 ده أي نبيو أبو حاتم الرازي يقول ثقة أمن تتشيني يدجيني سي هلال ابن يساف وصك يقول ابن إيساف يصف إيساف عرفتم الأشجعي الكوفي ثقاني سلمة ابن قيس الغطفاني ونن صحابيني الله يقرأ يدى أقريج حديثني صحيح الترمذي يبتدش حديث من لما 20 دبقي حكى نسائي چنقبا زامنغ حديث يا كاوشي مي حديث كي تشوى يكي تشوى النبي صلى الله عليه وسلم ياتي إذا استجمرت فأوتر idan kai istijmari kai hoganci kun fanci hausar ne inda kai amfani da duwatsu wajen yin tsarki to fa autir to kai wuturi to ai wuturi nawa ne wuturi daga daya to ta ina ne nasa'i ya samu halaccin ayi da guda daya domin abin da yace rukhsa wajen yin wannan tsarki bi hajarin wahid guda daya saboda ai wuturi ko ku gane ba za ku gane hikimar al-Imam an-Nasa'i wuturi kace to dai ba wuturi bane so in mutun ya takaita wai shi yasa wasu kan yi ma sallar wuturi raka'a daya kuma tai araftum saboda kenan idan mutun ya je ya dauki dutse kunku ko tsingaro ko marmara ya gusar da nisa matsalar ita ce in ya zamanto kazanta ta fito da yawa to da wahala kuma dutse dai kila wadatar zai fi kyau dai asa guda ukun nan amma in ya takaita kan guda ɗayan
kuma dutsen mai girma ne ya iya gusar da abin da ake bukata to ka sani fa ya halatta dan muna da hadisi cikin nasa'i da ya tattaro na uku ya kawo na biyu bayan na biyu ya kawo na ɗayan bisa dalilin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala wuturi ne kuma yana son wuturi ko wato idastajmarta fa autir in dai har zaka yi hoganci to kai wuturi ko dai ɗaya in ka kara dutse na biyu to ka kara in ka kara dutse na hudu kenan ko ka kara har ka tabbatar da mahallin ya tsarkaka tare da haka amma ruwa kuma shine oga kan gaba wajen gusar da abin da ake bukata na'am babu liktiza'i fil istitabati bil hijarati duna ghayriha babu dake magana kan ya halatta al-ijtiza shine wadatuwa a takaitu kamar iktifa ne duk dai ne an gane wato kamar yujzi'u kenan ya isar al-ijtiza al-iktifa wal istighna ayna babin dake magana kan al-ijtiza takaituwa wajen istitaba tsarki da hoge da duwatsu ba ma sai ka sa ruwa ba mana in ba kai combination ba yayi hadisi mai lamba nawa 44 na'am akhbarana qutaybah قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن ابيه عن مسلم بن قرط عن عروه عن عائشه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا ذهب احدكم الى الغائط فليذهب معه بثلاثه احجار فليستطب بها فانها تجزي عنه فانها تجزي عنه اغنفا تجزي عن الماء وريكوا تو wannan hadisi mai lamba 40 da nawa ne da hudu mazajin sa nawa ne shida Qutayba waye Qutayba ina muka fara haduwa da shi farko farkon littafin Qutayba ne Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif arabtum malamin dukkanin waɗannan dukkan malaman ne al-kutubus sitta Allah na kyautar sa inda yake so Allah ka ba mu baiwarka Allah ya rahamshe su sai kuma Abdul Aziz ibn Abi Hazim ya rasu a shekara ta 184 hijira arabtum sai baban shi wane ne baban shi shine ai Salamatu ibn Dinar sunan baban shi kenan Salama dan Dinar ana ce da shi Abu Hazim al-A'raj yana da gurguntaka wato ka ambaci sifar mutum dan a gane shi ai ba soka bane in ka ce mutumin nan da Allah mai ido ɗayan nan ba zagi bane in manufar ka kwatance kake gashi na dan dingisawa din nan misali fa in manufar ka kwatance a gane ne in ko kana da wani manufa kai ka sano dan akan ce al-A'mash Sulaiman ibn Mahran mana mai dundumi akan ce al-Ahwal misali Yahya ibn Sa'id al-Qattan ana ce mishi Ahwal mana mai harara garke ko kuwa da sauransu misali wannan ba suka bane mutumin nan mai kaurin nan ba suka bane nace sai idan kai manufar ka ta fassarawa akwai wata manufa daban to kuma Allah ya kishe mu da irin haka saraka Abu Hazim al-A'raj ya rusu a shekara ta 130 da ayyin uku Imam an-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib Allah ya ji kanshi da sauran malami sun ce thiqatun thiqa ne amintacce ne sai mutun na hudu a cikin isnadin shine wa Muslim ibn Qurt al-Hijazi wato sunan Muslim suna ne mai kyau kai suke a samu yaro suna Muslim ko Muslimatun in mace ce suna ne mai kyau an gane ko yawwa mutumin Madina ne Ibn Hajar ya faɗa cikin taqribu tahdhib maqbulun an dai ba shi pass mark bai kai ta da thiqa ba wasu malamai suna da bayanai akan shi amma shi a karan kansa ba zai sa hadisin ya samu matsala ba
بس مقبول كو كاين مكرنتا اكا شي كا فيتو ده مقبول منين مقبول شنو باس با مقبول تو هكا متصين سي يكي اغو مالمي الله يرحمشه سو غبا ديا عرفتم سي كوموا عروه بن الزبير ابن العوام بقريشي الاسدي wanda ya rasu a shekara ta ainihin 94 wannan babban mutum shi ba za ka ce sabi bane ko amma yana cikin manya-manyan tabi'ai na ga wani gida a Madina can kusa da Wadil Aqiq gidan shi ne gidan yana ya rakakube amma mallan an killace gidan ya zama kamar historical monument sai dai ka kalla ka ga sunan shi karar daga ne yake tattaki zuwa masallacin Annabi sallallahu Urwa ibn Zubair yana da kissa mai ban mamaki an ce wata ran ya kai ziyara Damascus zamanin ɗaya daga cikin khalifofi ya tafi da ɗan shi Muhammad abinka da yaro sai yaron ya je barga ai kun san barga a kasar Hausa mai cece barga madauran dawakai sai yaron garin wasa da doki sai dokin malai yayi masa mugun duka a kirji yaron sai ya mutu خلاص aka zo ana ma Urwa jaje suka ce ya je garin yi ma yaron tonan kabari sai wani abu kuma ya taba mishi kafa sai tetanus ta shiga suna kiranta al-akila wasa wasa kafa dai ta kai ta kai sai da aka yanke ta kai aka ce sai dauki kafar yace Allah da ya dora ni akai ki ya san ban taba taka ki zuwa ga saba mai ba yace na yarda na sallama ma hukuncin ubangiji yace ya bani aya hudu ya dauki muhabbat ya bani madogarai hudu yana nufin da hannu da kafa ya dauki daya me zai hana bazan gode mai Allah ba kaji mazafa to yana ana cikin masa jimami sai ga wani mutum daga wata kabila ana kiranta Banu Abs shi kuma yazo fadan khalifa aka ce kai kuma me dalilin wannan makantar taka sai ce ya amiral mu'minin Urwa na zaune yana ji yace an yi wani lokaci Allah ya kaddara mamakon ruwa ambaliya duk abin da na mallaka Allah ya tafiyar da shi da dabbobin da iyalaina Allah ya bar min daga tagowa sai jinjiri na guda daya duk dukiyar ta tafi gidana gaba daya Allah ya tafiyar da shi naga to zama a ƙauyen ba zai yi ba yace sai na dora jaririn a bayan taguwa muka kama ban san da zane ba muna tafiya a dokan jeji sai uzuri ya kama ni sai na sauka na ce to barin aje yaron dan je in gusar da bukata in dawo doki ne ashe yace na bar yaron kenan kafin na dawo sai naji dabba tana marmashe kanshi kura amru ita kuma dabba da daure ta ita ma sai ta gudu garin in bita sai ta harbe ni ta fasa min ido na makance yace ka ji dalilin makanta ta sai she Urwa to ka ji ko sai she to la ilaha illa Allah alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين الله يشهد دان كون ايماني ما زمو جرباكو يا الله الله كما من سوقي cikin hukuncinka kun ga rayuwa ke na taba zuwa da dadewa wani asibiti a Port Harcourt ko in ce a wani ne ke ban labari kan na'am labari ingantacce ya ce wani mutum ya zo aka kai shi babban asibiti a Port Harcourt ga wani ya zo malam ya dafa kai yana kuruwa ciwon haƙori kasan ciwon haƙori ba daɗi yana cikin wannan
kuruwa sai ga wani mutum a stretcher kafar daban hannu daban sai ce wannan fa yace sai ji ya warke ya ga musiba saboda tashi shi sabon Allah gode mu Allah fa wallahi kana cikin neman lafiya kana mirginawa wani sai dai a kwantar a taya har zaka iya shan ruwa wani wallahi sai da dura mai aya salam zaka yi tattaki daga nan mu'az bin jabal kaje can wani ba zai iya ba to a kulkari da ni'imar ubangiji na tuna wannan kisa ne saboda urwa ya geto mana cikin wato ayin isnadin Allah ya dada so gaba daya yake cewa an samu daga nana Aisha an gane saboda maman shi ce ai urwa danana asma yar Aisha araftum wato ainihin yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Aisha mun sha bayani akan ta ita ce uwar mu'mini matar shugaban halitta cikin matayensa masoyiyarsa wanda Allah ya karbi ransa a jikinta matsayi ya kai matsayi amma zaka iska wanda Allah ya ɗebe musu albarka ba wanda suke zage sai ita ai adoration cewa halakakku ne ai dole mu ringa fadin wannan kullun liya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allah la sami'un alim sura ta 8 al-anfal dan wanda zai halaka ya halaka baka bin bashin bayani cewa ba yi ba Aisha kenan take cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace idza dhahaba ahadukum ila al-gha'iti idan dayan ku ya tafi zuwa ga kewayawa gha'it asalin bahayin da ke fita shine gha'it wasu kan ci a shi kansa wurin da ake kewayawa ana kiransa da wannan suna din to in dayan ku ya tafi zuwa ga kewaya falyadhhab ma'ahu bi thalathati hajar ya tafi tare da shi da duwatsu guda uku duwatsu guda uku kunkaye guda uku an gane ko falyastatib biha yayi tsarki da su fa innaha wadannan uku din tajzi anhu sun isan masa to ta ina ne Imam An-Nasa'i ya wannan chapter eh ku kalli hadisin wato mahallin shar ka kalli tarjaman babi da kuma wordings na hadisin da yabo baya sai ce a babin da ke nuna ya halatta wato mutun ya takaita ma kan duwatsu ba sai ya sa ruwa ba ya baka dalili na'am shikin ai annabi sai ce ya tafi da ruwa duwatsu guda uku to wannan ya kore a tafi da ruwa ne a'a in aka samu kai a cikin hali na larura ka tafi da duwatsu guda uku kana iya samun kanka a sahara a dokan jeji kana da ruwa da zaka yi tsarki of course amma idan kai amfani da ruwan abinda zaka samu ka sha zaka rasa kuma ga larura ta dan adam mutun ya kewaya ba inda zai samu ruwa to ya bar ruwa din yayi amfani da hoge guda uku marmara ko dutse mun fada a baya banda toroso ko kuwa haka banda abinci haka ko yadi da dan adam ke sa tufafi ne a martaba wadannan banda su mu je hadisi na gaba in zamu isa mu cikin minti biyar babu istinja'i bil ma babin da ke magana kan yin tsarki da ruwa to ka gani ko shi tsarki da ruwa ana kiransa al istinja amma tsarki da hoge ana kiransa ne al istijmar hoganci ruwanci in kana son ka faɗa kan misali araftum iqra akhbarana ishaq ibn ibrahim qala anba'ana an-nadhr qala anba'ana shu'ba an ata ibn abi maymuna qala sami'tu anas ibn malik yaqul kana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha dakhala al-khala'a
أحمل أنا وغلام معي نحوي إداوة من ماء فيستنجي بالماء. تو كاجي ونن حديثي ودكيلا شينا نكر شيكو أزم معيو بابن دكي مغانا كان الاستنجا بالماء سلكي دروا حديثي ميلمبا 45 مزاجن نواني بير كنو خماسيني إساق ابن إبراهيم دي أساك يزوا الله يرحم شيشي الحنظلي ابن راهوية سوى النضر ابن شبل ابن خرشة ابن زيد ابن كلثو يارس أشيكرة عينين لليبيو لهدو إمام النسائي ثقة سيكم وا كافن أطا شعبة شعبة ابن وا ابن الحجاج ابن الورط الأتكي البصري الإمام daga cikin malaman aini Muhammad ibn Ja'far wato Gundar bal shi ke mai ruwaya kai tsaye daga gare shi Shu'ba sai kuma Ata ibn Abi Maimuna Mani'in al-Basri ya rasu a shekara ta 31 Imam an-Nasa'i da wasu malaman sun ce fiqa amintacce ne sai sahabin hadisi shine Anas dan Malik Anas dan Malik dan An-Nadhr dan Dandam dan Yazid dan Haram yarus a shekara ta 90 wata ruwaya na cewa duk cikin sahabbai shine na ƙarshe Anas na rasuwa aka rufe chapter din sahabbai zaka ce ba shi bane akwai wani an gane ko Abu Tufail ala kulli halin Anas wannan babban mutum yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad ya masa khidima shekara 10 shekara 10 Allah ya kara masa yadda kuma annabi ya masa addu'a ya Allah ka yawaita ƴaƴansa an ce ƴaƴansa kyankyasa su guda 100 ne to kai mai cewa the more you produce the smaller the food it becomes wani irin turanci ne shedan aya 100 Allah ya musu albarka kuma ya rayu shekara 100 kuma dukiya Allah ya bashi bai talauci dan ayyan ba wane muka zo mu kanmu da wani tarkace Robert Malthus the theory is the Malthusian theory me yake cewa we people are produced in geometric progression but the earth produces in arithmetic progression wannan turancin daga ina yazo wai ana haihuwa ne a wani irin yanayi na kamar kace hudu sau hudu shine geometric da abaka naira 4000 sau hudu da abaka naira hudu a tara da hudu wanne gafi so bara mana ko bu gane bane da abaka naira 40,000 sau 40 bari dan kara yawan abin yayi kauri da kyau da abaka 40 a tara da 40 ne fiyo to wai haka yace wai mutane suna haihuwa at times ne geometric saboda haka yawan yawa amma kasa na samar da abinci kamar kace hudu a tara da hudu ne kenan adadin mutane suna da yawa abinci kadan ya kai miskini kai ke bada abincin وما من دابة في الأرض إلا على الله يا الله قوة نمنا يا شعبنج ويباكا الله نشغوا دكان كناتا نما شاتكم بشابا ويباني أبا كوباني الله نيبا يتي ولو كانت الأرزاق تأتي على الحجا حلقنا إذا من جهلهن البهائم يتي داس أبر حنكلي كبار أبنجي دا دبو بيسون هلكا amma sai azo mana da abubuwa iri da sunan boko an karanta economics zuransu misali saboda wata manufa ta bukada mushan duniya abinda suke kira depopulation agenda cewa mutane ba san yawa ya kamata a rage kai da baka halitta ba lokacin da mutane ke yawa ko mutane suna mutuwa to da fata kun ji wannan hadithin Anas dan Malik kenan Allah ya kara masa yarda ba dun kan na tsawaita ba
shine na fada wani wuri lokacin da Hajjaj bin Yusuf yayi ma Anas bummunan abu a Basra Abdulmalik yace kai Hajjaj kake yi kanka sahibi Rasulullah sahabin manzon Allah kake masa haka wallahi sai na hada maka wahala a jikin ka idan baka fita mai shi ba sahabin manzon Allah to kaji masu mutunci kaji ko marasa mutunci anaka gari to Allah ka tsare Anas dan Malik kenan shi ya ruwaito wannan ainihin hadisi haka ne ko cewa manzon Allah sai ya kasance manzon Allah yana cewa koko manzon Allah ya kasance in ya shiga al-khala al-khala shine makewayi ko ahamilu ana kajifa ahamilu ana inji Anas nakan dauko masa dan karkai shaka sai ce ana ni ba Anas ni nake ni ana waye samu wannan darajar to yace nakan dauko manzon Allah abinda zai tsarki da shi ana ni ba ni kadai ba wa gulamun da wani yaro ma'i nahwi wanda muke tare da shi nahwi irina misali tsara na kenan a shekaru ko idawa ta mimma nakan dauko masa wannan shine maf'ulu bi dinka nakan dauko masa idawa menene idawa ne ita ce ainihin kamar ka ce tukunya ko buta amman da kake da fata salka kenan to muna ce mata salka da wasu ko nakan dauko ainihin mazubin ruwa wanda aka yi da fata salka kaji aikin daga cikin aikin Anas waye samu wannan gatan yayin annabi khidma ko dan wannan khidmar da yayin annabi kana nufin Allah zai hada annabi da miyagu yanzu na dauka shugaban kasa sai ya tace sai an darje kafin ya hada cabinet din shi ta ko ko kai shi majalisa a bincike shi waye shi dan adam ya iya tacewa Allah bai iya tacewa ba haba ya ku halakakku Allah bai iya tacewa ba bai san sai sahabbai ba bai sallalla ta tuba ne kenan a bisa harshen ku a ai kai ka san dalili idza urifa sababu batala al ajab indai an san dalilin matsala sai ba mamaki ai in ka san hikima da ta sa kare ke cizo to da me zaka ce kuma yayi guda guda aikin sa ne kun gane Hausa in ka san hikima da ta sa kare ke haushi to kar ka ji haushi dan bai guda ba dan ba gonar shi bane manan ka ga lalataciya lalace to dama lalataccen ne kafin mu tsaya na fada jiya nayi magana wanda ni maganan ban ma ba ta wani muhimmanci ba abun wai har ya mu tsama wasu hazo malai magana kalle ne to kuma sai me ne magana kalle karin yi maganan to to za mu samu lokaci mu yi lecture cikakkiya mu tsatsafe menene malai fi tuko adaba haushe menene lefe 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 ina ta samu asali al'adaba haushe in a typical Hausa society kuma lefin nan al'ada ce ko ibada ne tun al'ada ce mun san me ake cewa game da al'ada al'ada muhakkama za mu ji to amma dadin abun ai da yawa sun fahimci sakon sai ka gidajen jaridu ana ta aikowa malam za mu hira da kai come on ina bana ka ne to kusa lokaci ku zo ku ji bayanin insha Allah samari ku sha kurumin ku tamanna fi hazir masjid suma insha Allah ta'ala suma matan ku yi hakuri za ku ci gaba da samun laifin ku amma sai an tsatsefe tuku tsaba daban tsakuwa daban zare daban abawa kuma daban da yardan Allah wa iyyakum mun kai karshe saboda haka nakan dauko masa idawatan mimma mun fassara idawa da cewa me salka wanda wanci da fata ake na ruwa yastanji fa yastanji bilma sai manzon Allah ya tsarki da ruwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗan uwa masu albarka anan za mu tsaya mun samu cikin taimakon Allah mun kai ga hadisi na 45 sannu dai kwana nesa abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi wanda muka yi kuskuren ma Allah ya ba mu ladan shi ta hanyar kawar da kuskuren
ya maida daidan a cikin zakatunmu. Allah ya sa mu dace. Na'am.